4, 3, 2, 1. Happy New Year! Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya muna kuwa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkamu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Idan ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar kararwa, a danna alamar subscribe tana da muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zai zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkamu da wannan lokaci, muna bayani akan wato sabuwar shekara, wato miladiya, shekara haihuwa Annabi Isa kenan 2022, wacce take dauke da wato kwana 366 miladiya. Ita kuma ita ce ake cewa shekara shamsiya kenan, kamar da muka yi bayani a baya. Wannan ita ce ake cewa shekara shamsiya. Shekara kamariya kuma ita ce take dauke da kwana 354 ko kuma da 55 kenan. Da haka wannan shekara ita ce take da kwana 366 miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau za mu bayani akan kashi na biyu. Wannan shine kashi na biyu a cikin sabuwar shekara ta miladiya kenan, ko kuma ka ce shekarar shamsiya, ko kuma ka ce mata shekarar rana, duk ɗaya ne nan. A baya mun yi bayani akan kamawar shekarar yaushe ne da lokacin da a wani lokaci ne, mun yi bayani akai. To yanzu kuma karatunmu na yau za mu ci gaba da bayani, abu biyu za mu bayani a kansa. Na farko dai, menene zai faru a hasashe na ilimi na hisabi da tafiyar falaki, menene zai faru a cikin wannan lokaci na shekara, da kuma irin sirrukan da take dauke da shi. Duk shekara da ta kama kowace iri ce, to lallai tana dauke da sirruka da ke cikin wannan kunshe da wannan shekara kenan, da izinin Allah. Yawwa, saboda kamar da muka bayani a baya, shekara kala biyu ce nan. Akwai shekara shamsiyya, akwai shekara kamariya, kuma kowanne alkur'ani mai girma ya ba da labari a cikinsu. Ma'ana kamar da muka bayani akan a kissa ashabul kafi. Da haka kowace shekara idan wani aiki ka ɗauka na shekarar shamsiyya ka tafi, to ya yi daidai. Idan na kamariya ka ɗauko, nan ma ya daidai. Sirrin da aka fita a shekara shamsiyya daban yake, wannan aka fita da shekara kamariya nan ma daban yake. Kowanne in kai, in Allah da za a ga biyan bukata da izinin Allah. Kuma ya danganta daga shekara zuwa shekara, kowace aikin ta yake. Yanzu tunda a kwanakin baya mun yi bayani akan sabuwar shekara ta musulunci, to kaga wannan abubuwan da ta kunsa daban-daban yake, ba zai canza ba. Haka shi ma wannan lokacin da ta kama dinnan, abubuwan da ta kunsa shi ma ba zai canza ba, zai ci gaba tafiya kenan cikin yadda Allah. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ta kunsa ita wannan shekara a tafiyar ilimi da falaki da hisabi. To duk wani bincike, farko tukunna kafin mu fara, dama mun ce abu biyu za mu magana. Akwai sirrukan da ke ciki da kuma abin da ta kunsa. Wato abu sa bincike da muka yi na wannan shekara, saboda duk wani mai bincike ya ɗauka kansa a 99 yake. Duk wani mai bincike to bai cika 100 ba. Kowaye in dai mutum ne, kowaye in dai abin halitta ne, in dai bincike zai ya gano wani abu, ko da bincike ne na zamani, na ilimin kimiyya na zamani kenan, ko likita, ko wani bincike na kimiyya, ko kuma bincike na wato na musulunci kamar hisabi ko falaki, ko wani bincike, to kowaye shi, kowaye kai, komai darajar ka, komai kasanta ka, a 99 kake, baka cika 100 ba. Allah ne kadai ya cika 100. Da haka duk wanda zai hukunci, to in ya gama hukuncin sa, to ya kaddara wa Allah. Allah zai iya tabbatar da hukuncin, kuma zai iya kin tabbatar da shi. Amma akwai hukuncin da kwata-kwata haka Allah ya gindayo, ba magana canzawa. Haka yake tabbas. Kamar kama wata, in ka ce yau wata za a gan shi, ko zai fito karfe kaza, ko kuma rana gobe za ta fito kaza, wannan ba canzawa, wannan ba magana canza kawai. Ko rantsuwa kai, haka kawai za ta faru. Don haka yana ɗaya daga ciki a wannan shekara, wato shekara ce ta kamar tono abubuwa a cikin wannan shekara. Idan ka aikata wasu abubuwa a shekarar da ta wuce 2022 kenan, idan ka aikata wasu abubuwa da yake na ɓoye-ɓoye ne, abu ne, shekara ce ta tonan asiri, sai dai a kiyaye. Shekara ce ta tonan asiri. Zai wahala wani mutum ya yi wani mugun abu, ko wani ne yi sata kuɗin gwamnati, ko wani ne yi wani abu da na sata na wani abu, na mummunan abu. To gaskiya abin zai iya bayyana a cikin wannan shekara. Tabbas ko da a wancan shekara aka yi shi,
in ba Allah ya kiyaye ba zai iya bayyana. Shekara ce ta tone-tonen abubuwa. Da haka sai a yi hankali da abubuwa, ko wani abu ne da ya ci kurkuɗe kamar yana iya fitowa a wannan shekara. Sannan wannan shekara wato tana ɗauke da kamar sirrika na ɓangaren abin da ya shafi abin da ya fi tashi akan sirrika. Akwai mallaka. Idan aka ce mallaka shine mallaka tsakanin yaro da ubangida, lallai yana saurin tashi a cikin wannan shekara da izinin Allah. Sannan a farkon nan wato abin da ya shafi kayan masarufi kamar kayayyakin fruit haka, irin su kankana, lemo, ayaba, gwanda, irin wannan to sukan dan tashi a irin wannan lokacin kenan, sukan dan yi gauron zabi, wato sukan dan tashi kenan. Yau haka yake tabbas. Sannan tunda yau ne 1 ga wata, yau Lahadi 1 ga watan 1 2023 shekara Annabi Isa, wato haihuwa Annabi Isa kenan. Da haka idan muka bi ta wani bangaren zamu ga ita wannan shekara wato Shamsu ta kama ranar Lahadi. Shamsu ne yake mulkarta ranar Lahadi kenan. Idan shekara ta kama ranar Lahadi, Shamsu ne yake mulkarta. Malaman falakiya sun gudanar da irin wannan bincike, lallai Shamsu ne yake mulkanta, wato yake mulkin wannan shekara kenan da muke ciki. Kwarai kuwa. Ta yanzu za mu dan bada sirrika a ciki. Akwai wajen guda 4 zuwa 5 sirrika da yake dauke da dangane da wannan shekara din, dangane da dauke da wannan shekara da izinin Allah. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da kowa zai ringa dauka. Akwai sirrika wanda za a fara iya yi tun daga yau har zuwa ƙarshen shekara. Wani lokaci ake samu keɓantacce a yi, wani kuma ana yi lokaci haka, wani sha ake, wani gashi nan dai, to ya danganta dai. Don haka yana ɗaya daga ciki idan ka ɗauki wato sunayen Allah, idan ka ɗauki bismillahir rahmanir rahim, idan ka ɗauki bismillahir rahmanir rahim, za ga tana da adadi 100, wato tana da adadi 786. To idan ka buga 786, wannan shine adadin bismillahir rahmanir rahim. To idan ka zo ka ɗauki sunan Allah muguni zai baka 100 da 101, wato 1100 muguni, 1100 muguni, sunan Allah muguni. 1100 ka haɗa shi da 786 adadin bismillah zai baka 1886. 1886. Sai ka kuma ɗauko wato sunan Allah, ka ɗauko wa sunan Allah wasi'u kuma adadinsa zai baka 137. 137 ka haɗa da 1886 zai baka 2023, zai baka 2023. 2023. Bismillahir rahmanir rahim muguni wasi'u, in ka hada wayannan sunayen zai baka 2023. To yana ɗaya daga ciki idan ana neman abin da ya shafi kamar dafa'i da jalabi a haɗe, dafa'i da jalabi, ko kuma ya karkata akan wato jalabi, saboda jalabi, shekarar jalabi ce wannan sosai kuwa, kuma dafa'i ma yana da ƙarfi saboda akwai dangane take da zuhal shekarar, wato yana dauke da wato dafa'i da wannan. A takaice mutum zai iya karantawa daga yau zai fara iya karanta bismillahir rahmanir rahim ya muguni ya wasi'u, bismillahir rahmanir rahim ya muguni ya wasi'u 2023 zai iya daukar ta lazimi kawai, ta zama lazimin sa da izinin Allah, wato za a san biyan bukata cikin yadda Allah. Zai iya daukar lazimin ta insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim ya muguni ya wasi'u akan abin da ya shafi kamar budewa harkoki. Wannan ɗaya kenan da gaske. Idan Allah ya sa wannan zaka yi to shikenan. Idan kuma baka yi wannan ba, to akwai wani sunan Allah kuma da ya dace da shekara. Sannan idan ka zo ka ɗauki sunan Allah Karimu, adadin Karimu zai baka, wato haka ake rubuta Karimu, adadinsa zai baka 200
270 karimu 270 zai baka 270 karimu, haka ake rubuta karimu. Sannan in ka ɗauki sunan Allah wahidu zai baka a wahidu, haka ake rubuta wahidu, zai baka wahidu zai baka 19, wahidu zai baka 19, 19 kuma ka hada ta da 270 zai baka 289, 289. Wannan shine adadin karimu da kuma wasi'u sunan a wato wahidu sunan Allah, ma'ana karimu wahidu. Wannan 270 289 to sai mu duba mu gani da me za a buga yi. Wannan kuma ya fi karkata akan kamar aikin mutumin da ya iya bugun hisabi. Da farko za ka tare sunan Allah karimu, za ka tare sunan Allah wato wahidu. In ka haɗe su sai ka zo ka buga su da 7. 7 kuma adadin wacce sura ce, wala kadata yana ka saba aminal masani wal qur'an al azima, adadin fatiha kenan. To sai ka zo ka buga da 7 zai baka bazadiya zahawano zada jason zada jason. To wannan in ka zo ka buga shi da 7 zai baka 2027, 2023, 2000 shi ma da 23. Idan ka ɗauko adadin sunan Allah karimu 170, idan ka ɗauko adadin sunan Allah wahidu zai baka 19, 19 ka zo ka hada da 170 zai baka a 200 da wato zai baka 289, 289 sai ka zo ka buga shi da 7. In Allah dan ka buga da 7 zai baka 2023. To wannan 2023 sai ka zo kai wurdi, sai ka zo kai wurdinta ita Fatiha din. Amma idan so samu ne kullun kwana 7 ake. Yanzu misali kamar ana da neman bukata a wajen Allah akan wata bukata, to akan dauki aikin na tsawon sati ɗaya ne nan. Akan dauki aikin na tsawon sati ɗaya. Idan aka zo wato bugun ake yi. In aka bugun ana so a samu yashi ne keɓantacce haka a ɗaki ko kuma allo wanda ba aiki ake da shi ba, za a ɗauki aikin kwana 7 ne. To idan aka samu aka ɗauki wannan sunan Allah aka buga shi wato sai ka zo kai wurdin, za ka ɗauki carbi, za ka yi wurdin wato alhamdulillahi rabbil alamin ya karimu ya wahidu, alhamdulillah rabbil alamin ya karimu ya wahidu. Kaga shi za ka karanta a rana ɗaya 2023 bayan ka buge sunan Allah wahidu, ka buge karimu, ka haɗe su, ka buga da 7, adadin da ya baka zai baka 2023. sai ka bugun haka ka samu wato turare kamar alƙalin goma ko wani mai ƙanshi haka ka ɗan yayyafa a kai akan buƙatarka da kake nema. Sai ka zo ka fara ayar farko, alhamdulillah rabbil alamin ya karimu ya wasiyu, alhamdulillah rabbil alamin ya karimu ya wahidu, zan ce alhamdulillah rabbil alamin ya karimu ya wahidu, alhamdulillah rabbil alamin ya karimu ya wahidu. Wannan aya ɗaya ɗin da ya karimu ya wahidu za a yi su 2023. sai ka bar wajen ka tashi, sai Allah ya kai mu gobe. Idan gobe ta zo ba ka sake bugu ba, za ka zo ka ci gaba da karanta ar-rahmanir rahim ya karimu ya wahidu, ar-rahmanir rahim ya karimu ya wahidu, ar-rahmanir rahim ya karimu, sai ka yi 2023. Rana ta 3 ran Lahadi ake fara. Yau za ka iya fara a Litinin kenan. Talata rana ta 3 za ka ɗauki aya ta 3 a maliki yawmiddin ya karimu ya wahidu 2023. Laraba haka, alhamis haka, juma'a haka, asabar haka, ka ɗauki kwana 7. To insha Allah in Allah da sai a samu a yi sadaka da abin da ya shafi wato kamar nama haka, ko a yanka a yi sadaka a yi yanka kenan, ko kuma a dafa abinci. To insha Allah in Allah da wannan bukata ka tinkare ta kowace iri ce, komai rutsinta, in Allah da za a samu biyan bukata da izinin Allah. Yawa da farko ya wahidu ka rubuta ya wato wahidu
19 ne. Karimu 170 ka haɗe su 280 da wato 280 da wato tara kenan 289 sai ka ɗauko aya fatiha ma'ana ka buga da bakwai zai baka haka. To in ka buga insha Allahu sai ka bar abin haka sai ka samu yayyafa ka yayyafa kenan sai ka ringa wurdin kamar inda aka baka. Wannan kenan. Wannan ma yana magana akan biyan bukata shi kuma kowace iri ce, shi kuma adadin sati ɗaya ake ɗauka. Sati ɗaya ake ɗauka a yi akan bukata kowace iri ce a jira da izinin Allah. Amma ran Lahadi ake fara. Sannan sirri na uku a cikin wannan shekara mai albarka da muke tunkara. Idan ka ɗauki bismillahir rahmanir rahim again dai ta sake fitowa, wannan shine na uku. Idan ka ɗauki bismillahir rahmanir rahim tana da adadi 786. Sai ka zo ka ɗauki tun daga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin in ka ce bismillahir rahmanir rahim, in ka tara adadin bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai ka ƙara da adadin awwalu, sunan Allah awwalu, to insha Allah shi ma zai baka 2023. 2023 yawa 2023. To shi kuma wannan inda ake yi wato ana yin sallah a dare, shi kuma wannan da daddare ake a cikin wannan shekara. Kowane lokaci in ka samu dama za ka iya wato sallah ake yi wato mai raka uku, shafa'i da wuturi ce. Duk raka ɗaya ana karanta fatiha sannan sura sai sai a karanta wato alam nashara, fatiha da alam nashara nan za a karanta wato kafa 7 za a karanta ta, za a karanta alam nashara kafa 7. Idan an idar da wannan sallah sai ka zo ka ɗauki carbinka ko kuma abin dannawarka da abin daddannawa nan sai a zo a karanta sai a zo ka ringa wurdin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ya awwalu, bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ya awwalu, bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ya awwalu. Wannan kaga kafa ɗaya kenan. In ka ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ya awwalu, kafa ɗaya kenan. To za ka yi wannan wurdin 2023 sallah raka uku, in an yi a yi wannan wurdin 2023 shi ma akan bukata da izinin Allah. Ko da ba kullum ba, idan ka tinkari wata bukata taka, misali idan baka iya bugun hisabi to kai kuma ga naka, in baka iya bugun hisabi ba kai ma za ka iya ɗauka na kwana 7, amma shi wannan na dare ne. Raka uku, fatiha almanashara kafa 7, in an yi wato a zo a karanta bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ya awwalu, sai a kan 2027 kai ma ka dauki sati guda in Allah da koda baka iya bugun hisabi ba. Wancan an fi so a buga shi, wannan kuma koda baka iya bugun hisabi ba ka dauki wannan, zai ma amfani akan bukata da izinin Allah. Sannan sai na uku, wato sai na hudu, akwai sirri na hudu da yake dauke da wannan shekara. Da farko za ka tafi da farko za ka karanta, wato za ka tafi yana dangane da bismillah, saboda sirrin shekarar mun gaya muku cewa tana ɗauke ne da akwai jalabi sosai a ciki. Ana yin jalabi sosai kuma ana yin dafa'i sosai a ciki, da haka za ka ji bismillah tana ta shigowa. Wannan sirri na hudu da yake ɗauke da wannan shekara shi ma bismillah ce. Idan ka tara adadin bismillahir rahmanir rahim zai baka 786. Sai ka zo ka dauki qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita kuma zai baka adadin ta 1000 ne da kwaya 2. 1000 adadin qul huwallahu zuwa ƙarshen sura 1000 da kwaya 2. To 1000 da kwaya 2 nan ka tara da adadin bismillahir rahmanir rahim 786 zai baka 1789. 1789. Wannan adadi sai ka zo ka ɗauki sunan Allah Sami'u. Sami'u shi ma zai baka 170. Sami'u 170. 180 Sami'u.
yawa idan ka haɗa adadin bismillahir rahmanir rahim 786 sai ka zo ka ɗauki a ulhuwallahu tana da 1000 da ƙwaya biyu, sai ka zo ka ɗauki adadin wato sami'u 100 in ka haɗa zai baka 1786 takwas, haka yake 1788 in ka haɗa da bismillahir rahmanir rahim da ulhuwallahu zuwa ƙarshe zai baka haka. Sannan sai ka zo ka ɗauki adadin wato sunan Allah mujibu in ka ɗauki adadin bismillahir rahmanir rahim 788 ulhuwallahu zuwa ƙarshen sura ita kuma 1000 da ƙwaya biyu, in ka haɗa abin da ya baka sai ka zo ka haɗa da sami'u adadin Allah sami'u, in ka haɗa da sami'u zai baka 1958 1958 wannan 1958 ka zo ka haɗa da adadin mujibu sunan Allah mujibu 55 ka haɗa da 1958 zai baka 2023 shi ma haka yake yawa adadin bismillah rahman 786 sannan sai 1000 da ƙwaya biyu sannan sai 55 sannan sai 100 da wato 70 180 haka yake. To ga 786 ga 1000 da ƙwaya biyu ga 170 ga 55 insha Allah zai baka 2023. To wannan shi kuma shine na ƙarshe, shi kuma yana magana akan shahara ne. Shahara in dai magana ce ta shahara, in dai shahara ake so a yi to a ɗauki wannan wurdin na qul huwallahu. A ɗauki wannan wurdin na qul huwallahu ana iya rubutawa idan ana so a sha, ana iya rubutawa a rubuta bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu zuwa ƙarshen sura sannan sai a rubuta ya sami'u ya mujibu, ya sami'u ya mujibu, haka ake yi. Ko kuma idan wato ana rubuta 2023 shi ma a sha insha Allah, a sa zuma ko dabino a sha. Sannan ana iya wurdinta ma za a zo a yi sallah ita kuma inna ake duk sallah a karanta Fatiha da qul huwallahu, Fatiha da qul huwallahu, Fatiha da qul huwallahu kafa 9, Fatiha da qul huwallahu kafa 9 duk sura. Idan an idar sai a zo wato a karanta wannan sunan Allah bismillahir rahmanir rahim ya sami'u ya mujibu, bismillahir rahmanir rahim ya sami'u ya mujibu. Ana yin sallah ita ma dan bangaren abin da ya shafi shahara. Idan kuma wurdi ne nan ma ana yin wurdinta kawai zalla ma a dauke ta kullun 2023 idan mutum zai iya. Bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya sami'u ya mujibu ɗaya kenan. Sai an yi 2023 in an ga dama kullun mutum zai iya yi. Ko kuma a dauke ta ji sati, gabobi ne ta da yawa za a yi daukar ta dirran Lahadi kawai a karanta wannan 2023 dirran Lahadi a karanta 2023 bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya sami'u ya mujibu 2023 dirran Lahadi. Ko kuma waccan sallah da ake yi wato za a iya yin kamar raka 3 din raka'a Fatiha ɗaya qul huwallahu kafa 9 sai a zo a karanta bismillahir rahmanir rahim ya sami'u ya mujibu 2023 haka ake insha Allah. To da dai sauransu kuma insha Allah abubuwan suna da yawa. Da haka wannan shine kaɗan daga cikin abin da muka fitar a cikin wannan shekara ta miladiya haihuwar Annabi Isa alayhi salatu wasalam. Albamu albarkacinsa, albamu albarkacin masu albarka. Abin da muka yi a wannan shekara ta wuce na kuskure Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Abin da muka yi na daidai Allah ka ba mu ladan. Ni'imar da kai mana a cikin shekarar da ta wuce Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mana.
Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Laka alhamdu la ilaha illa anta. مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية